Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. Ta cikin shirin za ku ji cewa farashin mai ya faɗi da kashi 5 cikin 100 a kasuwannin Asiya a yayin da masu zuba jari ke fatan ganin an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yakin Amurka da Iran. Jamhuriyar Demokradiyyar Kongo da Uganda da kuma Afirka ta Kudu wato da kuma Sudan ta Kudu sun sanar da wani shiri na haɗin gwiwa domin daƙile yaduwar cutar Ebola a sassan yankin. A Najeriya yayin da jam'iyyar APC mai mulkin kasar ta tabbatar da shugaba Bola Tinubu a matsayin wanda zai yi mata takarar shugaban kasa a zaben 2027, wasu masana na nuna ta baba akan yanayin zaben nashi. Ba abu mamaki shi ne zaben da aka yi a rumfunoni ɗaruruwan Dubai an samu miliyan 8 da 'yan kai, wanda aka ce an yi a waɗansu tsarkin wurare a ce an samu miliyan 10. Wannan jimila a gaskiya mutane da dama za su shakku a kanta. A jamhuriyar Nijar wasu kungiyoyin mata ne suka fara wani gangami na wayar da kan mata akan yin sana'o'in dogaro da kai. Ko kana aikin gwamnati ya kamata a ce kana wata sana'a mai kara maka kwarin gwiwa, kamar wani 'yan saide-saide mata su haɗu wuri guda su gama kai suna wani harka suna saisuwa suna asusunsu, ko kamar wajen wata adashi haka. To za mu ji ƙarin bayani da ƙungiyar Amnesty International ta yi a game da ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a tsakanin watannin Janairu zuwa Afrilun shekarar da muke ciki. Ta amma kafin mu shiga cikin shirin sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar farashin mai ya faɗi da kashi 5 cikin 100 a kasuwannin Asiya a yayin da masu zuba jari ke fatan ganin an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Iran. Ƙungiyar Taliban ta shaida wa BBC cewa tana ƙoƙarin ganin ta ba wa matan Afghanistan 'yancin su kamar yadda dokar addinin Musulunci ta tanada. A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani coci da ke garin Ori-Oke a Jayi a ƙaramar hukumar Ekiti da ke jihar Kwara a yayin da suke tsaka da ibada. Karfe 4:30 zuwa karfe 8 su dan bindiga suka zo wajen suka bude musu wuta, suka kase mutum 3, mata 2, namiji 1, kuma suka wuce da mutane 18 sai karan jiya. A bangaren wasanni kuma magoya bayan kungiyar Arsenal ne ke ci gaba da murna a game da nasarar da kungiyar ta samu ta daukar kofin Premier. Wannan shekara ce wacce take tazo da farin ciki da annashuwa. Mun yi farin ciki da wannan ɗaukar Premier League da muka yi ta tsawon jira tsawon lokuta. Allah ba mu nasara, Allah ba mu nasara kuma Champions League nan ma. Of Ghana. Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na BBC Hausa.com. Masu saurare Rabi'a Tarinka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Papa Roma Leo ya yi gargaɗi game da haɗarin amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI. Shugaba Trump ya yi kira ga kasashen Larabawa da Pakistan su kyautata alakar su da Isra'ila. A Najeriya 'yan kasar ne ke koka game da yadda farashin gas ɗin girki ke ci gaba da yin tsada. Na ji kuɗin lissafin da na zo da yi kuɗin ya wuce haka 1,800 keji ɗaya. To gaskiya ni dai a yanzu dai zan sai na 1,000 ba don kun saboda shi ma saboda irin emergency. To yanzu zan je in sayo itace ba don kun saboda ya fi sauki. A jamhuriyar Nijar gwamnatin kasar ce ta ba da izinin fitar da dabbobi zuwa Algeria kadai na tsawon wata guda. To koya 'yan kasuwar suka ji da wannan mataki? Bai dace ba a ce an ba wasu dama su yi kaza an bar mu an hana ma wasu dama. A bar kowa shi yadda ya dace. Lokaci ne da ayye shi aka kare bayan sallah shi kenan kuma sai dai wani labari. Ana iko ne, ana tahiya, ana tumka, ana warwara da kurakurai cikin al'amari. To shirin zai kai mu kuma har Senegal, amma kafin nan ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na BBC Hausa.com.
Masu saurare Assalamu alaikum, Rabi'a Turinka ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Iran ta ba da umarnin dawo da intanet bayan tsawon lokaci. Isra'ila ta ce za ta zafafa hare-haren da take kai wa Lebanon a kokarinta na ruguza kungiyar Hezbollah. Yayin da rundunar sojin Najeriya ke gargaɗin al'ummar arewa maso gabashin ƙasar, rahotanni daga jihar Kwara na cewa wasu masu ɗauke da makamai sun kai hari fadar wani basarake tare da sace akalla mutum 10 ciki har da matansa da 'ya'yansa. Sun ƙone fada amma ba duka ba ne, kuma bayan wannan sun yi kidnapping matansu 3 da yaransu 4 da suka ɗauki mata 3 da yaran suka wuce. Haro a Najeriya yau ne babbar jam'iyyar hamayya ta kasar ADC ke gudanar da zaben fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Wannan zaɓe ne tsakanin gogaggun 'yan siyasa kuma wanda babu faɗuwa a cikinsa, kowa ya ci a cikinsa abu ɗaya ne, dama abin da aka sa a gaba shine ceto Najeriya a halin da take ciki. Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma kafin nan ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da safiya da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Tijani Hassan ke marhaba bikum da jagorantar zangon farko na haɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a wasu sassan Afirka. To bayan sha labaran duniya muna tafi da shirin sharhunan bayan labarai wanda a cikinsa za mu kawo muku ra'ayoyin wasu 'yan jamhuriyar Benin da kuma 'yan Nijar kan fatansu ga sabon shugaban ƙasar Benin ɗin Romuald Wadani wanda ya karɓi rantsuwar kama aiki a ƙarshen makon jiya. A jihar Bauchi da ke Najeriya kwa bayan zaben fidda gwanin 'yan takarar gwamna, bangarorin da za su fafata da juna a zaben 2027 na martani ga junansu kan nagartar waɗanda za su tsayar. A Kamaru kuwa hukumomi ne suka bankaɗo waɗansu kamfanoni sama da 200 da ke haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya. Sannan za mu leƙa Afirka ta kudu inda ƙungiyoyin kare haƙƙin wato baƙin haure ke nuna shakku kan ingancin matakan kawo ƙarshen ƙyamar baƙi da gwamnatin ƙasar ke ikirarin ɗauka. Akwai ƙarin wasu rahotannin duk a cikin shirin sharhunan bayan labaran waɗanda za mu kawo muku bayan na fara da sanar da ku halin da muka wayi gari. DW labarun duniya. Amurka ta bayyana fatan cimma yarjejeniya mai karko da Iran cikin hanzari. Hare-haren Rasha sun haddasa barna a ofisoshin kafafen yada labaran Jamus na ARD da Deutsche Welle a Ukraine. Shugaban Majalisar Dokokin Senegal ya yi murabus a wani abu da ka iya ba Usman Sanko damar maye gurbinsa. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkamu da warhaka da kuma sake saduwa. Muhammad Tijani Hassan ke muku marhaba bikum a zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a wasu sassan Afirka. To bayan sha labaran duniya muna tafa da shirin hantsi leƙa gidan kowa wanda muka saba kawo muku a lokacin da ake hutu a nan Jamus. Kuma shirin na yau zai yi waiwaye ne kan halin da dimokuraɗiyya ke ciki a tarayyar Najeriya gabanin zaben ƙasar na 2027 mai cike da sarƙaƙiya. Sannan za mu leƙa duniyar wasanni da tsalle-tsalle don kawo muku irin wainar da ake toyawa a wannan fage. Kafin daga bisani mu kawo muku shirin mutum da duniyarsa. To kafin zuwan duk waɗannan barin fara da sanar da ku halin da duniyar ke ciki. DW labarun duniya. Wata babbar tawagar jami'an Iran na ziyara a Qatar kan rikicin gabas ta tsakiya. Shugaban China ya gana da Firaministan Pakistan kan yakin Iran da Amurka. Wasu ministoci a gwamnatin Isra'ila sun buƙaci ƙasar ta tsananta yaƙi a Lebanon. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkama da warhaka da fatan an yana lafiya. To yau shirin na musamman ne don za mu kawo muku shirin hantsi da ke zuwa daga lokaci zuwa lokaci musamman a lokutan hutu a nan tarayyar Jamus. A jerin shirye-shiryen muna tafa da hantsi kan tasirin abokantaka ko kuma kawance a jiya da kuma yau.
da shirin labarin wasanni har ma da jika karu. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma kasashen nahiyar Afirka ciki har da Najeriya da Jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin jerin shirye-shiryen da muka tanadar muku sai an sha labaran duniya. DW Labarun Duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci kasashe makwabtan DRC da su ɗauki matakan kariya daga cutar Ebola. Trump ya buƙaci amfani da daftarin zaman lafiya ta Abraham kan Iran. Shugaba Masa'ud Fazaskiyan ya ba da umarnin sake buɗe hanyoyin sadarwa a ƙasar Iran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo. Umaru Sani. To jama'a barkanmu da wannan lokacin ga kanin labaran duniya. 'Yan bindiga sun kutsa kai masarautar Yashikira ta jihar Kwara a Najeriya da sanyi safiyar wannan litinin inda suka kwashe iyalan basaraken tare da banka wani bangare na fadar wuta. Shugaban Majalisar Dokokin Senegal ya ajiye mukaminsa kwana biyu bayan da shugaban kasar Diomaye Faye ya sallame Aminu kuma Firaministan kasar Usman Sonko. Kafar yada labaran RFI ta saka yaren Armenia a jerin harsuna 18 da take yada shirye-shiryenta a sassan duniya. To yanzu ga labaran yadda suke. Jama'a masu saurare Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon kasar Sin ke muku marhabin dalale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa 'yan sama jannatin Shanjo mai lamba 23 sun shiga tashar binciken sararin samaniya ta Sin. Romal Wadagni ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Benin. Za kuma a ji cewa ƙasashe 8 sun fidda sanarwar haɗin gwiwa wadda ta soki ministan tsaron Isra'ila. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI